yawwa ana sa su assalamu alaikum assalamu alaikum ke mamu yawwa sani dai an tawo ne an tawo yanzu da dawo sa amun lafiya tana ina ummu ne Allah tana can ciki tana dan mun wa'ansu ayyuka yawwa bari kin san dai ita dai dama ita nan Najeriya duk ka'ida ta wai in zaka karatu an ka fara daga aji daya sai ka kai aji 6 ko ba haka ake ba to yanzu abin ya zo da sauki yanzu haka ilimi a wannan da shi yake gida rasko yanzu nan kin ga saboda naji kwano ya tsada ne shine na sayo gwangwani yanzu ki kira ta a dafa idan dai an dafa tsaf ta cinye kanta ita kadai ilimi tun daga farkon littafi har ƙarshen littafi da shi na yi me za ka rayuwar ta dawo kafin na aure ki a makarantar boko in muka je in aka rubuta mana abacha da zuwa za to mu dan tsabar mun shaku da karatun abacha da ce suke zuwa su miƙo hannu mu dinga gaisa haka lafiya kare lafiya kuma sai su koma ake yi mai gida yanzu to yanzu da ake je wajen kakana sarkin fada in kika duba nan ɗinsa zaki ga wani cizo karamar ba ita ce ta yi wannan cizon mai gida shi da gaske nake nan zaki ga nan ɗinsa ma a jikin kafa an ɗan mai rauni yawwa to shi kenan je ki kira ta a ƙarasa gurin ummi yawwa alhamdulillah to ka ga idan ba da haka ba ai ba ta ba ni ba ta ba